Sirrin tsufa cikin ƙoshin lafiya. An tambayi wani dattijo ɗan shekara 100 tare da matarsa 'yar shekara 98 akan menene sirrin ƙoshin lafiyarsu, sai dattijon ya ce, yau kimanin shekara 75 kenan muka yi aure tare da matata. Tun ranar da muka yi aure mun yi alƙawarin cewa duk lokacin da muka samu saɓani wanda ba shi da gaskiya zai yi tafiya ta kilomita 5 da ƙafarsa. To tun daga wannan ranar a kullum sai na yi wannan tafiya ta kilomita 5 sakamakon ɓata mata rai da nake yi. Mutane suka yi mamaki sannan suka tambaye shi suka ce, to menene sirrin ƙoshin lafiyar matarka? Sai ya ce, ita kuma duk tsawon shekara 75 ɗin nan a kullum sai ta bi ni don ta tabbatar na yi tafiya kilomita 5 ɗin nan. Wannan shi ne sirrin ƙoshin lafiyarmu. Wato ko motsa jiki yana kawo ƙoshin lafiya.